Akwai wani makaho wanda yake zaune cikin jin daɗi tare da matarsa da yake ƙauna, da ɗansa mai biyayya, da kuma abokinsa na gari. Abin da ya dame shi shine duhun da yake rayuwa a cikinsa. Ya so ya ga haske da abubuwan da suke faranta masa rai da idanunsa. Wani haziƙin likita ya zo garin da makahon yake zaune. Da jin labarin likitan sai ya je wurinsa, ya roƙe shi a bashi maganin da zai taimaka masa ya gani. Likitan ya bashi wasu ɗigon ruwa, ya gaya masa yadda zai yi amfani da su, kuma ya gargaɗe shi cewa yana iya gani ba zato ba tsammani a kowane lokaci. Makahon ya ci gaba da amfani da digon duk da cewa babu wanda ya yi imani cewa za su yi aiki. Amma bayan 'yan kwanaki sai ya ga hasken ba zato ba tsammani. Ya cika da murna ya shiga gidansa domin ya shaida wa matarsa. Amma sai ya ganta a ɗakinsa tana cin amanarsa da abokinsa. Sai ya kasa gaskata abin da ya gani. Sannan ya nufi ɗayan ɗakin, a nan ya ga ɗansa yana satar wani abu a cikin ma'ajiyarsa. Makahon ya koma kan takunsa yana kururuwa, wannan ba likita bane, wannan la'ana